ما شاء الله ما شاء الله. Kun sakan matsala kun kashe sa bai na ku dubi ga abas fa arana ba za mu manta ba ya rasulu kaka na imam ali amma na ku zo garin ku kalam rana yauma ashura abas cikin jinya cikin saka kibi jinin abas yana ta zuba kasuba da hanki ba jarumin ashura sai yana zainab wa abul fadl amma saka ba za mu manta ba ya sina iho sun kashe abas na husain wasan arsala yauma ashura husaini ya dube su cikin kishi ya same su da lallaba yana dada cewa ba za mu manta ba ba san abin da kuke ahli baiti kun ka tsare cikin kishi kun ta kashi ba ko yauma ashura amma kin ma ba kashi kanka kai da masu tuka kuma ta ne Thank you.